Wannan ita ce waƙar da ke trending a TikTok. Karki tuɓe zan tuɓe, waƙar batsa ta Agusta ya yi ta, inda ta ja hankalin 'yan mata suke hawanta suke mamin suna rawa suna nuna tsiraicinsu. To mai kallo da sauraro kan na cika ka da surutu, bari na sama jerin bidiyoyin ka a gansu. Amma kafin lokacin kar ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labarin da zarar mun ɗaura. Duniyar labari ta ku ce.